Mafitar rayuwar masoya daga Genius Musical Studio and Film Production kashi na 1. Haba ɗan amana, ka san rashin ganin ka a wajena daidai yake da rasa rayuwata, domin kai ne duniyata. Yanzu a ce Muhammad ka yi tafiya tsawon lokaci, amma baka sanar da ni ba, kuma ina kiran wayanka amma ba na samun ka. Ka san irin halin da na shiga a dalilin hakan kuwa? San ban ji daɗi ba kwata-kwata. Wallahi Nazira, kin san ina son ki. Ina son ki. Ko so dubu zan furta miki wannan kalmar, a ƙarshe sai na sake jin ina so in furta miki ina son ki. Nazira, Nazira, lafiya kuwa? Na ga kin shiga tunani. Me yake damun ki ne? Na amana, ina cikin damuwa. Wani ne zai samu babanmu yana so a bashi damar neman aure na. Ni kuma wallahi ba na son shi. Da kai ne nake so na rayu har ƙarshen rayuwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama irin wannan ranar nake gudu ta zo. Kuma gashi ta zo, shi yasa lokacin da kika furta min kina so na ce miki ba zai yiwu ba, amma haka kika tilasta min na karɓi soyayyarki. Yanzu gashi an zo ƙadamin da ana so a aurar da ke, ni kuma ban shirya ba. Amma in za ki riƙe min alƙawari, ni kuma duk inda zan je in nemo kuɗin aurenki, na yi alƙawari zan je, inda za ki riƙe min alƙawari. Dan amana, da Allah kar ka bani kunya, inda na riga na saba da kai, ka riga ka shigo rayuwata. Duk inda za a yi ka je ka nemo kuɗin da za ka kawo gidanmu, a zo a yi aurenmu da kai. Dan Allah kar ka bani kunya, ni laifin ma na yafe maka. Na san mama na za ta goya min baya saboda tana ƙaunar ka kamar yadda nake ƙaunar ka. Tana son abin da nake so, kuma tana son farin ciki na. Na san ba za ta bani matsala ba. Dama gaba ɗaya matsala daga gurin daɗina ne, kuma shi ma insha Allah komai zai daidaita. Ke Nazira, me kike a nan? Ba bayana tsayuwa da wannan ba? Bayan ki riga da kin san an yi magana aurenki? Wuce cikin gida. Mami. Ikon Allah, Nazira, me ya fara kika shigo kina kuka? Mami, wallahi ya Ahmad ne ya koro ni, muna tsaye da Muhammad a waje. To ina Ahmad din? Je ki kira min shi. Haba momi, gani nan ba sai an kira ni ba. Yanzu kin san yarinyar nan an raba ta da yaron nan, ake barin da take fita wajensa. Yanzu idan dadi ya zo ya tar da shi, mu zai zo ya tawo faɗa. Ni za ka faɗa faɗan abban ku? Ba na san da faɗan abban naku wani batta ta fita? Don me yasa za a tilasta wa yarinya sai ta auri wanda ba ta so? Yaron bai da kuɗi? Shi ma abban naku ai bai da kuɗin na aure shi, kuma ya zo ya yi kuɗin. Farin ciki ai ya fi kuɗi, don haka dole a batta ta auri wanda take so. Shi arziki nufin Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na manta wa mai sallama ba. Salamu alaikum. Yanzu Hajiya Zainab a cikin gidan nan nawa ta kai idan ne hukunci bayan na fita kina warware mu hukunci na? To ai duk na jiyo abin da kuke tattaunawa akai. Dan haka wannan yarinyar ba za ta auri wancan yaron ba. Na yi mata zaɓi wanda shi zai sa ta farin ciki, ba wai zaɓin wanda ke tunanin shi ne farin cikinta ba. Ga yaro mai kuɗi mai wadata wanda zai sa ta a cikin farin ciki, wancan yaron bai da komai kice shi za ta aura. Don haka na ga wanda zai daga mu hukunci na. Kai kuma Ahmad, Allah ma albarka, abin da kai daidai. Lalle Alhaji, kana mantawa da baya. Wato duk gwagwarmayar da muka sha a baya baka tuna ta ba? Sai yanzu kana faɗa wa yaron mutane wai bai da arziki, bai da komai, bayan kai ma da baka da arzikin, daga baya Allah ya zo ya azurta ka? Lalle Alhaji. Kai Hajiya, yanzu Hajiya Zainab har wuyanki yayi kauri, ni kike faɗa wannan kalmar ki ce da ban da komai? To na ji da bani da komai, yanzu ai ni mai koman ne. Don haka na zartar da hukunci, yarinyar nan ba za ta taɓa auren yaron nan ba, sai dai bayan raina, kuma ko bayan raina aka yi Allah isa wani yafewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dadi, momi, yarinyar nan fa ta faɗi. Alhaji, kaga abin da ka jawo ko? Kai da kanka kana so ka kashe 'yar cikinka? Kamu ta masu inna lillahi. Nazira, da kuyi sauya a shi kullum mata na jada ko mata na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazira, tashi. Alhaji Umar, yanzu kaman wannan yarinyar a ci ciwon zuciya ya kama ta? Dakta Jidda,
dan Allah dan annabi yanzu ni ba wannan magana nake ba. Yarinyan nan me yake faruwa da ita? Naji kina magana ciwon zuciya. Yanzu wannan ina na sata a cikin damuwa da za a ce ciwon zuciya kama ta. Abin da result ya nuna mana kenan shine ni kuma na gaya maka. Dan haka ya zama dole amma yarinyan nan abin da take so. In ba haka ba kuma za a iya rasa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Dr. Jidda babu yadda za a yi yarinyan nan a mata magani. Wallahi tallahi ko me kike so zan iya waki inda zaki iya kwato rayuwar yarinyan nan Dr. Jidda. Dan Allah dan annabi ai kokarin hakan Dr. Dan Allah Dr. Mu da yanzu mun yi ya bakin kokarin mu. Na ji yarinyan nan tana sumbatu tana kiran wasu suna gashi nan dai abin da take tana wani abu kaman wani wai dan amana ne ko menene? Dan uwa Dr. Dan amana fa. Haka naji tana faɗa. Ai ba mu da wannan amana. To dai ya kamata a san yadda za a yi a samu yarinyar nan a kwantar mata da hankali har a gano abin da ya kwantar da ita ya sa ta ciwon zuciyar nan. Mu dai mun yi namu iya bakin kokari. To shikenan Dr. In Allah ya da za a yi kokarin ayi abin da ya kamata. To yanzu an ƙara mata ruwa an sa mata allura ta samu tana barci a barta ta kwanta ta huta tukunna. To shikenan Dr. Ba matsala. Alhaji, ya naga ka shigo a sanyaye. Sun gaya ma me yake damunta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Zainab akwai matsala. Dakta ta tabbatar min da cewa Nazira ta kamu da ciwon zuciya kuma muddin ba a biya mata bukatar da ke cikin ranta ba za a iya rasa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, kaga abin da nake nuna ma ko? Alhaji, dan Allah, dan Annabi ka ba yarinyar nan wanda take so. Na san dalilin Muhammad yarinyar nan ta shiga wannan halin. Dan Allah, dan Annabi Alhaji, kai hakuri ka bata wanda take so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Zainab, an zo kadamin da ina mai tabbatar miki idan har zan iya biyawa Nazira bukatunta to ina mai tabbatar miki ke kuma zaki rasa naki bukatun. Nazira tana so ta aure Muhammad. In dai na aura mata Muhammad ni kuma zan iya mutuwa. Kuma idan na mutu kin rasa ni kuma kin rasa duk wata dukiyata da na mallaka da nake tinkaho da ita. Alhaji, me ya haɗa auren Nazira da Muhammad da har kuma kake cewa za mu rasa ka mu rasa dukiyarka? Hajiya Zainab, ba za ki taɓa gane abin da nake so ki gane ba kuma ko da na so in gane da ke ba za ki gane ba. Idan haka, dan Allah wannan magana ba ta asibiti ba ce ba. Mu bari idan mun je gida ma tattauna wannan magana. Gaskiya Alhaji har ka fara samun tsoronka a cikin raina. To, shikenan. Allah ya kyauta.